so in tabbatar muku waƙar da Bilal ya saki yayi ƙoƙari. Na biyu kuma ku sani wannan waƙar wallahi ba ita ce waƙar da na masa ba, ban san ita zai saki ba. Abin da yasa ya burge ni ƙwarai da gaske saboda me da wannan waƙar ya zo. Da na zauna zan yi waƙar nai in yi waƙar take. Nai in yi baiti ɗaya na fi awa 3 muna yi. Mai Shadda yana zaune, Abubakar Mai Shadda da wane ne da shi makiɗin Bravos. Ina ji Mai Shadda sai da ya gaji ya tashi ya fita. Na kasa yin waƙar. Ya fi awa 1 yana zaune baiti ɗayan ya iya ya fita. Duk in kuka saurara akwai wani yaro da ya saki bidiyon ɗan guntu. Ina ga bidiyon da ya saki za ku ji abin da nake cewa daban da wanda aka saki a waƙa. To ashe ɗan wanda na ɗora a kai nake ganin bai ba, har muka shawarar cewa na ba shi haƙuri na ce wannan waƙar taka ka yi ƙoƙari. Dan maganganun da ya saka sun yi. Wani ya ce ana cewa ana waƙar hassada ana kaza, shine abin da yake faruwa yanzu. Ita ko huɗubar Juma'a ana yin ta da abin da yake faruwa ne. Haka ko waƙa zaka in dai ta kira ce, so kana ɗora ta akan bigiran abin da ya fi faruwa ne. Abin da ya fi faruwa kenan, saboda kuma abin da kuke masa kenan hassada. Dan gashi da ya faɗa ɗin ga ai ga kunan kun fito mahassada. To a takaice dai in ga muku waƙar sai na ce masa ya ajiye wannan. Sai muka ɗauko wata waƙa na ce amma tunda ba lokaci kakka tafi haka mu ɗorawa soyayya. Saboda a age ɗinsa abin da na